ka tabbatar dai yarinyar nan da ka kawo min wayayya ce ko? Yawwa, dan ba na son a samu matsala. Yawwa, abin da za mu yi kenan. Yaya? Habibti, me ya kawo ki nan? Abin da ya kawo ka shi ne. Waye ya kawo ki ɗakin nan? Abokinka da ka gaya ni ce nemo maka matan banza. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu dan na ce a kawo min macen, sai a kawo min ƙanwata? Sai sa na yi dabaran da abokinka ya kawo ni wannan ɗaki. Kada ka manta yaya, kana da aure, sannan kana da yara. Me yasa ba za ka guji aikata ɓarna ba? Me yasa ba za ka yi tattalin addininka ba? Me yasa ba za ka yi tattalin lafiyanka ba? Kuma daidai gwargwado na san matarka tana ƙaunarka, kuma tana ba ka kulawa. To amma me ka rasa? In ma matarka ba ta da lafiya ne, me yasa ba za ka kai ta wajen Shifa'ul Islamic Medicine ba? Amma me yasa ka zaɓi wannan rayuwa? Yanzu in aka ce ni ƙanwarka, wani ya kai ni hotel, ya za ka ji? Haka ne ƙanwata. Insha Allah na tuba. Ba zan ƙara aikata wannan mummunar ɗabi'ar ba. Fata na kawai Allah ya shirye mu, kuma Allah ya tsare mu da aikata zina albarkacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wanda ya ji daɗin darasin da ƙanwata ta bani ya danna ɗaya, wanda yake ganin kuma abin da ta yi ba daidai ba ne ya danna biyu. Muna jira ra'ayinku.